akwai yarinya ta samu manema har sau 3 auren na wacewa saboda mai rikonta ba ta da abin yi mata aure, kuma ita ma rikonta take ba ita ta haife ta ba. Aka yi mata jagoranci suka zo wuri na ɗaga waya na kira honorable na ce kaji yarinya ta samu ma'aurata har sau 3 amma auren ya wace don ba abin yi mata aure. Ya ce in kashe waya zai tura min kuɗi a yi haƙuri a ba su je su ƙara su hidima aure. Take yanke wurin ya tura min kuɗi, na je ni ba su, ni ce gashi in ji honorable a ƙara a yi auren yarinya ne. Satin sama an ka ɗaura mata aure. Wannan kaɗai shi duk tuna shi ina samun natsuwa cikin raina, banda sauran abubuwan ma da ba ambata ba. So gaskiya tsakanin honorable da sauran 'yan majalisun da suka gabata, kamar yadda na faɗa, kamar miliyan ce da kwara guda, akwai bambanci. Kamar sama ne da ƙasa, akwai bambanci. To ballantana kuma da wanda yanzu zai yi takara da shi. Ai ina tunanin ko kahin ya holka bacci ya haɗe ya sha ƙasa an taka an wuce, saboda ba za ka taɓa haɗa shi da honorable Kabiru Amadu Mai Falas ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Yan uwa al'ummar garin Gusau da al'ummar garin Tsafe da na jihar Zamfara ma gabaki daya, da masu sauraron mu a duk inda suke, muna yi ma kowa sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda na alƙawalanta jiya, mun fara tattaunawa game da abin da ya shafi siyasa ta jihar Zamfara da makoma ta jihar Zamfara ta hangen siyasa, da kuma wanne irin shugabanni ne ma ya kamata mu zaɓa, da kuma mun tattauna akan abin da ya shafi mai gidana honorable Kabiru Amadu Mai Falas, guda tamkar da dubu, wanda an buga an bashi. Jiya mun tattauna akan irin kalubalen da honorable yake fuskanta game da abin da ya shafi siyasa, wanda ana so dole sai an tilasta shi ya aje takara, domin suna ganin in matsawar zai yi takara to illa ne gare su, kuma ba su da abin da za su gaya wa mutane sun yi, shi ko yana da abin da zai gaya wa mutane ya yi, kuma al'umma shi suke so, al'umma shi za su zaɓa, kuma al'umma nashi ne har gobe da jibi insha Allah rabbi. Cikin tattaunawar mu na alƙawallanta cewa zama na gaba za mu faɗi kaɗan daga cikin abubuwan da honorable Kabiru Amadu Mai Falas ya ma mutanen wannan yanki nashi da yake wakilta, ma'ana mutanen garin Gusau da Tsafe. Insha Allah idan ban manta ba, bayan rantsar da honorable Kabiru Amadu Mai Falas, ina tunani insha Allah ko kwana 100 cikakku bai yi ba saman kujerar mulki, sai da ya fara kaddamar da ba da tallafi a cikin garin Tsafe, wanda ku shaida ne, kowa ya sani, a kofar gidan sarki a nan aka yi baje kolin wannan tallafi, wanda ba zan mance ba mai girma mataimakin gwamna a wannan lokacin barista Aliyu Mahadi Gusau, abin da yake gaya ma mutanen garin Tsafe, ya ce mutanen garin Tsafe kun yi sa'a da samun honorable Kabiru Amadu Mai Falas, wanda ko ni da ni taɓa neman wannan kujerar, da a ce ni ne a kanta, to ba zan iya maku abin da honorable Kabiru Amadu Mai Falas ya yi ba. Kowa ya ji, duniya ta ji, kuma an gani. To a wannan tallafin kawai honorable Kabiru Amadu Mai Falas ya ba da injinin taliya sama da kwara 50, wanda mun sani mace in ta samu injinin taliya ga buhun fulawa ta samu sana'a wadda za ta tsare mutuncinta, ta tsare ma iyalanta mutuncinsu. Honorable ya ba da fridge sun yi kwara 50 a dai wannan tallafi na rana guda da aka yi gaban gidan sarkin Tsafe, domin mata su samu sana'o'i. Haka zalika ya raba keke napep, haka zalika ya raba mashina domin sauƙaƙe zirga-zirga da harkokin yau da kullum. So abinda nake so mutane su tattaro hankalinsu shine, sai ka ji wasu suna cewa honorable bai samun mutane aiki ba. To aikin da suke magana shine a samun maka aikin gwamnati, NNPC ko CBN, ka zama cimakwance, ba ka iya wani abu sai ƙarshen wata yi, sai an biya ka albashi. Idan ban mance ba, akwai profesa ne na ilimi na boko, akwai littafin da ya wallafa, abin da yake cewa cikin littafin shine sunan littafin skills not just a degree. Ya ce mi ka iya, mi kake da shi, menene kake iya sarrafawa ka samu taro da sisi, ba wai ka mallaki kwalin digiri ba. Kwalin digiri kowa ya sani cikin garin Gusau ko Tsafe, idan za a ce masu digiri ayye kuwa su sai ka rasa inda za ka sa su. Babu ma inda za ka sa masu digiri, but amma skills not just a degree.
mi ka iya. Yau mai walda sai ya samu abin da mai digiri bai samu ba, yau mai gini lebura sai ya samu abin da mai digiri bai samu ba. So duba da haka ne honorable ya ce to ba aikin gwamnati zan samu maku ba in kashe maku rayuwa, a'a bari in ba ku tallafi cikin sana'o'in da kun ka iya wanda za ku dogara ga kanku. Yanzu misali mai faci idan an bashi dan injinin buga iska, an ka dan bashi kuɗi ya dan sau gam da sauransu da dan abin da aka liƙa mata in ta yi faci, so kakka so ka ga mutanen da za su dinga cin abinci ƙarƙashin shi. Karance ka samu duk mai faci yana da mutum 3. Kai wani aikin gwamnati ne za a baka ka ɗauki mutum 3 ƙarƙashin ka su yi aiki? Babu shi. So wannan mahanga abinda honorable ya hango kenan, ya ce okay to bari mu tallafa ma jama'a cikin sana'o'insu su rufa ma kansu asiri kuma su taimaki wasu su ci abinci a ƙarƙashinsu. Saboda haka ne ya raba kamar yadda na faɗa fridge ya raba teloli. A nan ba zan manta ba a cikin Madawa Kiwat rana guda sai da honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya raba keken ɗinki 170 industrial. Ka je ka tambaye kuɗin ta kaji. Sai da ya raba wannan irin taka-taka sama da guda 50. Ka je ka tambaye kuɗin ta kaji. Sai da ya raba keke napep ga matasa, ya raba mashuna ga matasa. In ka dawo gehen su ma masu aski su ma bai basu baya ba, sai da ya basu kilifa guda 2, janareto, wasu ma aka haɗa masu da hadda kuɗin kama hayar shago. To waɗannan abubuwa in muka ce mu tsaya mai tajero su ba su lissafuwa. In kana maganar capital project, kowa ya sani nan anguwar Kongo bayan gidan commissioner of police gagara na wadda honorable Kabiru Ahmadu yi, wanda ma ba cikin aikin shi bane, amma saboda al'umma yankin sun koka cewa suna samun matsaloli na ambaliya lokacin damuna, ya ansa wannan koken nasu ya zo yi wannan gada, an samu sauki. Ka shiga cikin Galadima ga gada can an yi, sannan ka zagaya cikin garin Gusau da Tsafe ga bohol na an yi, jama'a suna iban ruwa. In ka shiga yanzu nan ta Kacame wallahi 24 hours zaka isko ana iban ruwa wurin nan. Kahin a yi masu wannan bohol din zo ka kalubalen da suke fuskanta kafin su samu ruwan sha, sai sun gangara har gulbi kuma ruwan ma mai datti za su ebo su sha. Amma daga yin wannan bohol din na honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace an magance masu wannan matsalar. Ka ƙara gaba ka shiga cikin Zawiya, gwamnoni sun sha su tahi, malamai su tashi su roƙi gwamnoni su ce suna da matsalar ruwa a taimaka ma yaran su ko ruwan alwala babu, ba a yi ba. Sai da honorable Kabiru Ahmadu ya zo yi. Ka tai Zawiya ka tambaya suna da matsalar ruwa yanzu, babu ta. So haka zalika sassa daban-daban Kabiru ya yi aiki. To fa mutane ba mahaukata bane. Kwarai kuwa gwamna ya halarci wurare daban-daban waɗanda honorable ya yi kwamishinan ayyuka. Bari in baka misali, kowa ya san nan Yar Dole wuri ne waɗanda Allah ya masu fasaha. Duk yadda wata roba bature ya kero ta, in ka kawo masu ita suna iya kera ta. Motarka ko ita ɗaya a duniya da danjarta za ta hoshe ko hitilarta, in ta hoshe mutanen Yar Dole suna iya kera maka ita. Honorable ya tsaya yi nazari ya ce to ta ya zai shigo cikin hulɗar ga mutane ya taimake su. Kowa ya san wurin da suke, gehen kwata suke, suna aiki ruwa na wucewa. Inda ruwan sama zai sauka ba su ba wannan aikin. Sai ka kaddara da wani bai da kuɗin cewa ne ga wannan yinin, to sai dai ya kwanda yanwa. Amma honorable ya shigo ya yi modernizing wurin, ya haɓaka sana'ar tasu, kuma mai girma gwamna ya kira ya kaddamar da wannan aiki. Kaga shi yasa ai dama nake faɗa maka, shi ya san muhimmancin shi, ya san irin gudunmuwar da ya baya cikin jihar Zamfara, ya san taimakon da ya matalakawa. Shi yasa bai kaunai ya ga honorable na wata jam'iyya shi yana wata jam'iyya. Shi yasa yake so ko da ƙarhi ko da yaji sai ya jawo shi don su yi siyasa tare. To manufar ba guda bace, ta ya za a yi su yi siyasa tare? Shi mai girma gwamna manufa ta ya tara kuɗi. Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace manufar shi ya taimaki jama'a, ya taimaki 'ya'yan talakawa. Dan talaka ne, gidan talaka ya hito, ya san zahin ɗiya talakawa, ya san yadda 'yan talakawa suke wahala kafin su tafi makaranta. Kakkamanta akwai makarantar police na nan, ya ɗauki yara waɗanda ƙashin kanshi ya ɗauki nauyin biya masu kuɗin makaranta, suna nan suna karatun nan, wasu ma sun ƙare. In ka tafi Zakas haka labarin yake, in ka tafi Maru haka labarin yake. Ya taimaki 'ya'yan talakawa don su yi karatu saboda shi ya san zahin sadda yana karatu ba wanda ya taimake shi. Shi yasa ya yi amfani da kujerar da yake da ita da damar da Allah ya bashi na ga ya taimaki 'ya'yan talakawa sun matsa daga inda suke. To amma in ka kalli ita manhaja ta mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle, wannan ba shi bane tsarin shi. Makaranta guda bai ya ce maka ga ta ya gina, sai dai renovation din ma za a bada kwangila kuma za a cinye kuɗin, ba za a yi ba
saboda ba burin su ɗiyan talakawa su tafi makaranta ba. Ɗiyan talakawa yanzu ma maganar da muke yunwa ta dame su, ba ajujuwa, ba malamai, malaman ma da ka karantar da su ba a iya biyan su albashi. Ta haka tunanin malami zai tsaya karantar da ɗan talakawa bayan shi bai da albashi, bayan bai da ruwan da zai sha gida nai, bayan ya baro gida ba cewa ne, sannan kuma ga taradduda in wata ya kai ƙarshe sai an zuware mai albashi. Shin yana isa ma shi ya sai ma ɗanai famfas ko ya sai makilin ko ya sai burosh? Mun yi hira da ma'aikacin nefa, manajan nefa ya ce hatta da shi da ba ɗan jihar gaba wannan gwamnati ta taɓa shi, saboda mutane suna ansa albashi ƙasa da naira 18,000. Ya ce to kana tunanin a kai wa mutum bil ɗin wuta 10,000 kuma ya cire su ya bayar? Ba zai biya ba, saboda ba nefa ɗaya Allah lurar da zai yi ba. Suka duba kafin Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace an yi representatives masu wakilcin ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe, ina ga har za su kai guda 4 ko 5, wanda to in ka tsaya ka auna shi ne me bambancin, me suka yi, shi me ya yi, sannan me jama'a kuma suka ce a kansu. So wayannan abubuwan da za mu kalla kenan. An yi Sani Banki, Allah ji kanshi, Allah ya gafarta mashi, shi ne ɗan majalisa na farko da ya wakilci wannan yankuna. Sani Banki a lokacin shi ma ba a gama sanin me demokuraɗiyya ba, na farko kenan. Sannan a wannan lokaci ni dai ga nawa tunani ko masaniya na ɗan ƙaramin ilimin da Allah ya hore min, ban iya ce maka ga abu wanda Sani Banki ya yi, ni ban san shi ba gaskiya. Aka zo tenuwar shi ta ƙare sai Idris Keta shi ma ya hau ya yi abin da ya yi, wanda sofa in dai za ka ce haɗi za ka yi to bambancin shi da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya kai miliyan da ƙwara guda. Ma'ana ina nufin akwai tazara ta kai ta miliyan da a ce maka ƙwara guda, ko in ce maka tazara ta sama da ƙasa. Shi ma ya abin da ya gama, wanda ya gaje shi injiniya Ibrahim Shehu shi ma the same thing ya yi abin da ya to ƙara shi injiniya ina iya cewa na san akwai ICT center da ya gina a Gada Biyu, lalle tana nan amma duk da har yanzu ba a gama ta ba. Sai kuma abubuwan da ni ba su bayyana gare ni waɗanda na san an yi su ba. The same thing shi ma Honorable Isa Ruwan Ɗoruwa ya hau ya yi shekara 4 kan wannan kujera, wanda a lokacin ni abin da na sani ya tsaya ma ya yi adiresin mutane wannan abu ne mai wahala gare shi. Akwai wata sallah an taru mutane sun zo su mai barka da sallah ta bayan gida biyar ta shi. Saɓanin Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace bai taɓa wata guda cif ba cikin garin Gusau ba. Na ya zo ya ji mi an matsala al'umma shi, mi al'umma shi ka so, mi yadda me su, mi suka son a kai masu ƙara a zauren majalisa. So in ka duba waɗannan jerin 'yan majalisu to duk ina iya ce maka ka haɗa su hudun gaba ɗaya, shi ka haɗa shi gehe guda, in Allah ya da nauyin shi su yarin jaye su. Kamar ɗazu da nake lissafo maka abubuwan dai, ka duba malamai masu yaɗa da'awa, haka zalika ya bi malaman nan ɗaya bayan ɗaya ce musu to ga ababen hawa don samun sauƙin zirga-zirga cikin birni da ƙauye wajen yaɗa manufa addinin musulunci. Wannan taimako ne kuma sun ji daɗi, kuma har yanzu waɗannan mutanen suna tare da shi, har gobe waɗannan malaman suna mashi addu'a. So misali kai yanzu don ka ƙi Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, miƙayya ka za ta yi mashi. Sadda ka bar shi dubunka na son shi, sadda kaka kokarin kulla mashi makirci wasu suna Allah ya kare shi. Dan haka makircin ka ba inda zai kai da izinin Allah ta'ala. Mu muke da galaba, mu muke da nasara insha Allah rabbi. Kamar yadda ake cewa ita wannan kujera ba a yi mata shekara 8 sai dai shekara 4, wannan yayi 4 ya sauka ya ba wannan. Ni ban tafi akan wannan tunanin ba. Abin da yasa nace ban tafi a wannan tunanin ba, abin da zai baka dama ka ƙara yin wasu shekara 4 shine abin da ka yi. Wayancan mutane kamar yadda muka ambata babu wani abin da suka yi. To don mi mutane, tunda mutane ba awaki bane ba dabbobi bane, don mi za su ƙara ba su dama su koma kan wannan kujera? Ba zai yi ba. Amma shi ko wannan Mai Palace ga abubuwan da ya yi nan, har waɗanda ai wajen jiha ma sun san abin da ya yi, ballanta na 'yan cikin jiha. Ina so in faɗa maka mafi ƙarancin abin da Mai Palace ya yi 2020 lokacin corona, ya ba mu abinci mun bi gida-gida yadda rabo ya kama mun raba kayan nan haka nan. Akwai wanda bai wuce makaroni ƙwara guda an ka bashi ko taliya ƙwara guda. Radda an ka bashi wannan abin shi ɗaya san farin cikin da ya ji wallahi azim. Kuma har yanzu wannan abin yana nan cikin rai ne bai gushe ba. Kuma yana roƙon Allah ya kawo ranar da zai mai da biki. To akwai ire-iren waɗannan mutanen suna nan.
wannan tattaunawa ta bari in rufe maka da abu ɗaya. Akwai yarinya ta samu manema har sau 3 auren na wacewa saboda mai riƙonta ba ta da abin yi mata aure. Kuma ita ma riƙonta take ba ita ta haife ta ba, aka yi mata jagoranci suka zo wurina. Na ɗaga waya na kira honorable na ce kaji yarinya ta samu ma'aurata har sau 3 amma auren ya wace don ba abin yi mata aure. Ya ce in kashe waya zai tura min kuɗi a yi haƙuri a ba su je su ƙara su hidima aure. Take yanke wurin ya tura min kuɗi. Ni je ni ba su ni ce gashi in ji honorable a ƙara a yi auren yarinyar nan. Satin sama an ka ɗaura mata aure. Wannan kaɗai shi duk ni tuna shi ina samun natsuwa cikin raina. Banda sauran abubuwan ma da ban ambata ba. So gaskiya tsakanin honorable da sauran 'yan majalisun da suka gabata kamar yadda na faɗa kamar miliyan ce da ƙwara guda akwai bambanci, kamar sama ne da ƙasa akwai bambanci, to ballantana kuma da wanda yanzu zai yi takara da shi. Ai ina tunanin ko kahin ya halka bacci ya haɗe ya sha ƙasa an taka an wuce, saboda ba za ka taɓa haɗa shi da honorable Kabiru Amiru Mai Palace ba, kai haɗa Rikiji ma da Mai Palace gaskiya ba ma adalci ciki, ba adalci ciki saboda bambancin ma ya wuce misali. So in Allah ya so yarda lokacin zaɓe za ku tabbatar da gaskiya abin da nake faɗi, amma mun sani jama'a namu ne kuma honorable Kabiru Amiru Mai Palace kai kakkace na yi azarbaɓi, ina iya ce maka ni masoya na ma kawai suna isa honorable Kabiru Amiru ya ci zaɓe. So kuma shi honorable Kabiru Amiru Mai Palace ɗin nan ba guda bane, suna da yawa. Shi yanzu yana inda yake mu kuma muna nan, kuma irin aikin da ya kai shine muka yi, irin aƙidar da yake kanta ta ceto 'ya'yan talaka da talaka irin ta muke, kuma wallahi ba gudu ba ja da baya sai mun kai wannan wurin. Don haka ko sun samu nasarar kashe Kabiru Amiru Mai Palace mu muna nan. In ni Huzaifa na mutu akwai wani Mai Palace ɗin, in wannan ya mutu akwai wani Mai Palace ɗin. Mai Palace ɗin yawa gare su, manuhar ce a guda. In muka tuna mu kalli siyasar Malam Aminu Kano, haka suke siyasa. Don haka da wahala ka ji wai ana jayayyar mukami cikin jam'iyya guda. A'a, duka 'yan takarar manuharsu guda. Don haka da wannan an ce an bashi tiket ko ya ci firamare kowa zai taru a mara mai ba. To mu ma haka muke da Mai Palace. Manuharmu guda a taimaki al'umma, manuharmu guda a canza jihar Zamfara, manuharmu guda a ilmantar da 'yan jihar Zamfara, manuharmu guda a zauna lafiya a bar ta'addanci, manuharmu guda a samu ruwan honhu, manuhanmu guda ba mu gina katon gidan da za mu dinga cewa gidanmu ya fi gidan kowa ba, a ba shi bane. Abinda a manuhanmu jihar Zamfara ta shiga tsara ta dinga gogayya da sauran jihohin Arewa da sauran jihohin Najeriya. Zan tsaya a nan, ana ɗaga mini hannu, ana nuna mini lokaci yayi. Insha Allah rabi tattaunawa mu ta gaba za ku ji mu ɗauke da sauran bayanu na abin da suka shafi siyasa ta gidan mai gidana Honorable Kabiru Amiru Mai Palace.